na matsa sai kanji suna ta faɗi mi na taho ina raira wasu sai kaji sun ce ba ni nai ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masoya maza da mata, masoyan kadar maza ko suri, ina muku albashi da wannan waka tashi mai suna duhun daji. Ku garzaya YouTube channel din mai suna kadar maza ko suri, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar zarar an saki sabuwar waka za ku rinka ganin masoya. Da mai buƙatar wakar buki ko suna ko siyasa ya tuntubi kadar maza ko suri. Ya sako sababbin waƙun shi masu matakar nishadantarwa da faɗakarwa da wazantarwa. Insha Allah masoya sai kun ji wannan sabuwar waka mai suna duhun daji. Ba ita kadai bace, akwai wata mai suna tabarikallah. Kai masoya na yi muku kan badar wanda ya ce ba Nijar na yake ba. To ku ce ita ce uwa uba. Kai masoya na yi muku sallama. Wanda ke gaba da mahaukaci ku ce na ce shi ne mahaukaci. Kan ji tsoron mai tsoron Allah. To akwai makiya fa a tsatsaye burin su mu taho mu da baibaye. To ku zo a duhun daji nake. Idan aka ce zaki yana adawa dole a yi ta gudu. Tulfar marka zafa kadan gare ya kashe ruwan kasko. To kun ji su masoya, waɗannan su ne waƙoƙin ku. Garzaya YouTube channel mai suna kadar maza ko suri domin samun waɗannan sababbin waƙoƙin masu nishadantarwa da wa'azantarwa. Masoya sai kun ji ku yi subscribe, ku danna alaman ƙararrawa da zarar an saki sababbin waƙoƙi za ku rinka gani. Masha Allah masoya sai mun ji. Tabarakallah ke nake so na daina kwalla, idaniyata ke nake so su ringa kalla. Kuna yi niyyar in mike tsaye in ganni zaune, a zuciyata to ashe so ya minni zane. Yana da kwarjini to ashe shi dan damisa ne. Suna da ƙarfi inda kike nan nake ta burin ta kalla.